da ke zan rayu in babu kai yaya zan yi. Sai da ke zan rayu. So, idan ka ji an ce so, ni kenan. Sannan idan ka ji an ce ƙauna, ni kenan. Na mallaka maka da gaskiyar rayuwata. Wow, kice za a ga rough riding kenan. Zan jawo ki a sanna kenan. Okay. Kin san ita soyayya ba kamar cin kifi da kaya bane. Musamman yadda kika ji ina tsara maki wannan daɗaɗɗen kalaman. Ba za ki taɓa tabbatar da haka ba. Sai ma ranar ba za ki taɓa tabbatarwa da cewa ina son ki ba. Sai har kin mallaka min ki da abin da nake so. Idan har wannan baka da damuwa, zan baka dukkan abin da kake so. Idan har akwai so. Amma fa sai dai ku ba halinku likitoci akwai yaudara. Oh shit, gaskiya ne, amma ni ban da irin wannan likita. Allah ya sa daga sai kake. Abin su mutina daga wani. Na gode. Salamu alaikum. Kana ji na? Ka sa masa ido a asibitin nan. Dan ban yadda da komawa shi asibitin nan ba. Ka sa mai ido sosai. Ka tabbatar ma babu wacce ta shiga ofis din nan nashi. Yawwa. To shikenan. Nagode. Nagode. To ba damuwa. Sai an jima. Farida, Humaira, ina fatan dai babu Maryam bata gan ku ba. A'a, mu ba wanda muka gani a waje don kofar gidar ma a buɗe muka ganta. Tab, Allah ya kiyaye, wannan matar masifaffiya ce 'yar bala'i. Kin san mo me bata nan? Yar mahaifinki ce fa, ko wace ce ita? Yanzu dai mu je mu zauna mu yi magana. To me yasa Abba ya kore mu? Baya so Umma ta gaya mana abin da yake faruwa. Kuma dai menene, na san dole akwai abin da Abba yake boyewa wanda baya son Umma ta gaya mana. Ka san me? Abubuwan nan da ke faruwa na rantse da Allah yau Hajiya sai ta sani. Zaka ji iluwa, kan mi haka da duk wanda fa ya rufa na asiri, Allah zai rufa asirinsa. Bari ma ka gani kiranta ma zan yanzu nan. Iluwa wai Hajiya zaka kira Iluwa? Sai ma. Sai aka shawaya, wallahi ko nawa ne zan baka. Ka ga ban kuɗi? Wallahi zan baka, ko nawa ne zan baka. A inda ban kuɗi ne komai ma za mu yi wallahi. Kana ji ba? Abinda nake so da kai Iluwa, duk wanda ya rufa wani asiri, Allah zai rufa nashi. Sosai. Kaga bai kamata ba a ce irin wannan ni da kai tana faruwa tsakanina da kai. A gaskiya ne. Ko ba haka bane? Gaskiya ne. Ka tabbata kuɗin nan ne? In insha Allah. Okay to shi ba wani abu. Yawa. Ko nawa ne zan baka a wuri. Sulaiman, Dr. Yasir. Ahmad. Na ji sai surutu kuke me ke faruwa? Malam, babu ruwanka a wannan lamarin. Magana ce ta yan gida, ka ji ko? Dr. Yasir, wannan waye? Suwaye suka shigo mana cikin gida? Suwaye wa'annan kuma suwaye? Ba mai ro, kawaye na ne fa. Ya larfe mana baki. Ke, ko mahaifinki da ya mutu yana ƙasa yana ji na. To wallahi idan na aje kara bai isa ya tsallaka ba. To balantana ke banza karan kaɗa miya. Da Allah dube su.
suna tafiya wani solakai da su, ko tarbiyyar kirki ba su da shi. Aikin banza. Ahmad, ka bari zan ma bayani. Zan maka bayani. Kana ji Iluwa? Abinda nake so da kai, mu je dai daga ciki. Fati, to yanzu sai yaushe kenan? Kai son tambaya sai yaushe kenan? Tunda ka san ko da yaushe ina gida kamar matan kulle. Dama ai matan kullan ne. Saboda ba inda kike zuwa kullun kina cikin gida kina zaune. Haka ne. A'a, ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Kina ji? Ina nufin in kin dawo ko zuwa da yamma haka sai mu haɗu da ke. Na san za ki je Islamiyya. Bayan Islamiyya sai mu haɗu da ke. Kin ji? Haka ne Habibti. To. Na gode Habibti na. Fatima, na gode sosai. Ki kula mun da kai. Kin ji? Kakka da mu rayuwa ta. Abun alfahari na. Masoyiya na kullum ina tare da ki. Assalamu alaikum, ina wuni? Lafiya lau, ina gajiya. Ya mutan gidan? Lafiya kalau. Aiko yanzu na ya tafi ofis, bai daɗe da tafiya ba. Amma ba zai daɗe ba zai dawo insha Allah. Da ya dawo zan ba shi lambar ki ya kira ki. Insha Allah. A karki damu. Ba ni ce uwar shi ba? Ba ni ce mahaifiyar shi ba? Karki damu insha Allah abin nan zai faru. Da izinin Allah. Karki damu. Karki damu. Ta diya albarka ki shi da zai zo gobe ma ku haɗu insha Allah zai zo gobe da izinin Allah karki damu. Abin da ke son faruwa ta yaya zo min kenan auren biyan alƙawari da babu sabo gona. Okay. To ba matsala. Tura min akawun ɗinka yanzu. Ka tura min akawun ɗin. Okay. To shikenan. Yes. Come in. Ina zuwa. Gaskiya wannan yayar baban naku masifaffiya ce. Ta cika faɗa wallahi. To ya zan yi? Haka muke haƙuri da ita ga wata masifa ma da ta bujiro min da shi, wai auren dole? Haka dai Humaira take faɗa min. Shine dalilin ma zuwan namu gidan naku. Wallahi gabaki ɗaya komai ya tsaya min cak. Har sallah ma na kasa yi. Dole ki kasa yin komai. Domin wannan masifa da ake nema a ɗaura miki, ni fa wallahi inda ni ce ke ba zan taɓa yarda a aura min wanda ba na so ba. Ai momi ma haka ta ce, shi yasa ma hankali na ɗan kwanta. Amma fa akwai sauran rana a kaba. Domin matan nan in dai ba barin gari ta yi ba, wallahi ina cikin matsala. Matsala kuma? Kamar ya? Za ta iya tsayawa cikin garin nan har lokacin aure ya yi, ba ta koma ƙauye ba. Ha ba, sai ka ce bala'i? Kuma ko auren wasa ne duk da ba mu yi shi ba? Lalle, gaskiya kam kina cikin matsala. Ku dai kawai ku taya ni da addu'a kawai. Lalle kam, ke a bar tausayi. In babu kai yaya zan yi. Baba. Dr. Yasir. Da kamar ya garin ne. Lafiya kalau. To ya abubuwan ya ake ciki. Alhamdulillah. Dakata. Ba ma wannan zancen zabe ba. Yanzu abin da nake so da kai. Ita mutuniyar ka sanar da ita wannan matsala? Ai, Dr. Ahmad, ko waya ma ba ma yi ita. Saboda me ba kwa waya da ita? Ina so sai na warware wannan matsala. Ba Dr. Yasir, wace irin matsala? Ka san halin Hajiya. Hajiya ba za ta iya garzayawa da gudu ta je gidan yarinyar ta katta musu rashin mutunci. Ka san Hajiya duk da mamamuci. Wallahi ba ta kauna talaka. Gaskiya ne, Dr. Ahmad.
ko kukan jini za ka yi ba zan bari ka aure ta ba, ko kukan jini za ka yi ba zan taɓa yadda a yi wannan auren ba, kuma zan je gidan su yarinyar zan musu gargaɗi akan su fita min harkar yaro, su fita daga harkar ka. Allah dan annabi mama ka rike ji, saboda mama ba su suka bata miki rai ba. To waye bata min ran? Kai ne ka bata min ran? In ba su suka bata min rai ba kai ne ka bata min ran? Kai ka bata min ran kenan. Kai ne ka bata min ran kenan. Tashi ka wuce ka bani wuri. Tashi ka wuce ka bani wuri. Zuwa a gare ni na ɗan lura, ina sa ta duniya farin ciki zai ɗora, hakan yana ratsa ni. Akwai Matsala? gida zan tafi. Matsala ta menene Dr. Yasir? Lafiya? Akwai dai matsala. Matsala wace irin matsala Dr. Yasir? In babu kai